maganar gaskiya ita ce mu tashi mu yi gwagwarmayar kwatan hakkin mu a Najeriya, gwagwarmaya wacce bata saba wa dokar Allah ba, gwagwarmaya wacce bata saba wa dokokin kasa ba. Ita ce mu yi kokari ilimin nan mu zam Allah sarki, Allah ka ji kan malam Abubakar Mahmudu Gumi da alheri, ka sa masa aljanna ta zama makomarsa. Kun tuna da karatuttukansa? Kullun yana ce muku kun fahimta ko? Ko ba ka yake faɗa ba? Ashe duk ba ku fahimta ba. Yana ce muku ku tashi ku shiga soja, ku shiga ɗan sanda, ku shiga custom, ku yi kaza da kaza da kaza. In ya faɗa ya ce kun fahimta ko? Tun shiga sojan da ɗan sandan na da sauƙi, har yanzu ya zo ya zama na ba zai yi ku shiga ba. Domin ku da ake wa karatun in ba kwa ganewa, ya kamata ku san wannan tun da lokacin da babu social networks. Ku da ake wa karatun, da ake yin karatun don ku, in ba kwa ganewa, wasu waɗanda ba ku ba suna sauraron wannan karatun kuma su suna ganewa. Saboda haka sai suka ce to ala gafarta malam, ka ce musu su shiga soja, to in mu muka zauna suka yi ta shiga soja, to yanzu suwa za a danne kenan a ƙasar nan? To bari mu tashi mu mu shiga, mu kuma tara hanyar su shiga. Abin da yake faruwa a ƙasar nan kenan, ba ku sani ba. Duk lokacin da aka ce ku waye, ku zaɓa, ko ku ji haushi ko kar ku ji haushi, wannan matsalar ku ce. Amma wasu za su yi amfani da wannan damar su daɗa wayewa. Daman su kullum ana wayar musu da kai, ku kuma kullum kuna daɗa. Ba na so in ce ana muku don kar wani ya ce na zagi malamansa. Amma kullum ana daɗa tura kanku cikin tukunya, ana gaya muku cewa abin da ya kamata ku damu da shi shi ne wancan bai da aƙida, wancan bai iya karatu ba, wancan bai da imani, wancan bai iya salati ba, wancan bai iya zikiri ba, wancan ruku'unsa ba daidai ba ne, wancan kiran sallansa ba daidai ba ne, wancan, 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 wancan. Su kuma kullum ana nuna musu yanda za su waye su yi rayuwa mai kyau. Kuna da zaɓi, ku ci gaba da yin abin da kuke yi, ba komai. Result ɗin yana daɗa bayyana. Za ka ga hatta abin da ya shafi me ya kamata mu yi magana a kai ma, wai sai ka ga wani ne wai zai zo ya gaya wa malam, wai to me yasa kaza ya faru, ba ka yi magana a kai ba. To ya zan yi magana a kai? Tunanina da kai iri ɗaya ne? Fahimtata da kai iri ɗaya ne? Dole ne in fahimci abin da ka fahimta? Ba dama in fahimci. Me yasa Allah ya aljanna matakai matakai? Wataƙila kai ka fahimci kai magana akan kaza saboda kai ɗan aljannan can ƙwaƙoli ne, ni kuma da ban fahimta ba, ni kuma ƙila aljannan ƙasa nake. Kana iya ma cewa ni ɗan wuta ne, Allah ba ka sa'a, je kai ta faɗa.